Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Naku ɗan Kyawa Tech Edit ko in ce Hussein Adamu. To wato mun kawo muku da channel mai suna ɗan Kyawa Tech Edit. To wannan channel tamu gaskiya ta zo da sabon wasu abubuwa. Musamman ma gaskiya masu harkar downloading a kwamfuta za su fi mu'amala da wannan channel tamu, domin muna kawo muku application ne wanda zai inganta sana'arku da kuma yadda zai nuna muku ku samo fim cikin sauƙi da kuma yadda za ku yi downloading ɗin fim cikin sauƙi a duk inda kuka gan shi. Gaskiya wannan channel tamu mai ɗan Kyawa Tech Edit ya kamata duk masu harkar downloading da sauransu su bibiyi wannan channel ɗin tamu. Mun kawo muku yadda za ku yi bana, ku yi poster ta 'yan siyasa ko na tallace-tallace. Duk akwai application ɗin da muka fara nuna muku yadda za ku yi aiki da su ƙayatar da ku sosai 100%. Domin haka ina ƙara roƙonku da Allah ku tausaya ku taimaka mana ku mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka, sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa duk lokacin da muka fito da sabon bidiyo domin ya isa gare ku. Don haka da Allah 'yan uwa ɗan Kyawa Tech Edit yana ƙara roƙon kafa, yana ƙara kamun kafa gare ku don wuri ku mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka. Na gode, ina kuma ƙara godiya. Sai anjima ku. Bisala.